Ina maganar da ita ba. Allah sarki. Ai ni dama ina ganin ki da ita. Nayi zaton dukan kwanya ɗaya ne. To ai ni ban ma taɓa sani ba sai yau. Yawwa Hindu, bari miki wani tambaya mana. Ilham ni fa bana son irin yawan gulmace-gulmacen nan fa. Aba Hindu ai ba gulma bace wannan. To ina jinki. Amma fa gaske ina so ki gaya min gaskiyar lamarin da zan miki tambaya. Ilham ki tambayar ki mana. To shikenan. Yawwa, wani gayi ne yana yawan kwalliya wai shi L-boy. Daga department ɗinku yake. Kin san kowane irin course yake karanta? To, ke kuma me haɗa ki da L-boy? Ke dai amsa min magana tambaya na. To ai gani na kin fi ajinsa. Ba wannan magana muke ba. Ke dai kawai amsa min tambaya na. Yana Department of Business Management. Akwai wata ce wanda yake yawan zama da ita amma ita Kirista ne. Okay, blessing kike faɗi. To ai budurwarsa ce. Blessing. Yawwa kin ga ta can ma. Ita ce Blessing. Ita kuma me ya haɗa ta da L-boy? Gaskiya zaki bani mamaki Ilham. Da girmanki da mutuncinki yaushe zaki siya kula mutane irin su L-boy. Ke da duk makarantar nan bashi ya nuna ke yake so. To gaskiya ki abin da kika ɗauka sanadin kulla soyayya? Gaskiya ni ba shi bane a gabana. Da kuɗi da wasu wayewaye duk ba su bane a gabana. Kin gani ma bari in je in same ta. Gaskiya ki haƙuri abinda kike nema ba za ki samu ba. Ina ma ki haƙuri, ki saurare ni tukunna. Ai labarin gizo ba ta wuce na ƙoƙi, kuma saƙon zuciya na zuciya ne. Kina nufin kin tsani L-boy kamar yadda ni ma na tsane shi? Ai ba wannan ranar. Da so tsamu ne, da na roƙe ki. Ki bani labarin halakarki da L-boy. Duk abin da ka tsane shi, in ka ji labarin shi, dole ka damu, dole ka shiga wani yanayi, kuma ni gaskiya ba zan so ki samu rauni a cikin zuciyarki ba. Wai haƙuri ba kwa sirri kuke yi. A ba wani sirri da muke. Ina fata ba wuri na kika zo ba. A'a, ina da magana ne da Fine, dama kin ga tafiya ma zan yi. Okay. Sunana Zaliha Ibrahim Dinawa. Ni ɗaliba ce a wannan makarantar. Jump to conclusion. Na san wa'annan. Ina ma ina da kalmar da zan sa ki fahimce ni ki gane hakikanin abin da ke cikin zuciyata. Ko za ki bari sai kin shirya ki dawo. Ina ma a ce so samu ne da na roƙe ki ki sadaukar min da abin da kika fi so a rayuwarki. Ban taɓa jin sunanki a jerin sunayen mawaka ba, balle in yi zato kin zo da wani sabon baiti. Dama za ki faɗa abin da ya kawo ki daina sumbatu. To za ki ji kamar sambatu nake yi, amma a zahirin gaskiya na zo nema wa rayuwata mafita ne. Allah sarki. Gashi kuma baki kalar Allah ba mu samu ba. Really? Amma zuciyata makahuwa ce kuma gurguwa, wacce ke kadai zaki iya nuna mata hanya. To fa, Allah ya sa zan iya. Zaki iya mana. To ina jinki. Ina so ne ki kama linzamin zuciyata ki miƙa wa Bash. Ina son Bash fiye da komai a rayuwata. Igiyar ƙasa. Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
igiyar ƙasa. Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi. Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa. Wane ne kai? wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye ba wanda aka tarda ba. Igiyar ƙasa. Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu. Kar ka ce haka domin ita ai Dije ɗaya mace ce yar gidan wani ce. Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta. Ni kuma fa. In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba. Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta. Ba ma za ki mutu ba. Dole in mutu idan dai lokaci na yi. Ba za ki gane ba uwata. Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni. Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode. A farki kuma. Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka. Tabbija, da na kawo ƙarshen tunani. An kira wayarka. Numba ne ko da su? A'a, numba ne. Kin daga ne? Na daga kawai na ce maka kusa sai aka kashe wayar. Kin ji wayar a kashe take. To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya. Mu je karya ko mu je mu karya? Duk ɗaya. Ban gane ba. Menene a ciki? Tafiyar ga ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka. To, tun da kin matsa, je. Laila, ki sa ko da yaushe ke jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irinki shi ne jin daɗin rayuwa. Kar ka yi inkari akan haka domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantaccen rayuwa. Me yasa ba zan yi kare da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da yake ganta abokiyar zama rayuwa ce. Amma mace ta gari tamkar ke ita take samar da jin daɗin duniya.
subhanallah. Me ya faru? Lokaci hakuri ya kamata ta wara ina office domin akwai muhimmiyar zaman da zamu da CEO na Madi Electric. Haba amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fito ko? Ba da na san za su neme ni a waya kuma na bar waya daki. Bari shi To ne kira su. yanzu ka ci in ya so na je na dauko maka. A'a bari zan shiga ne so zan kira su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dole na san inda Laila take kafin a ji muryarta. An yi wannan ba Laila take nema ba ko? Bari dan kira ta. Ta ki daga nan ba. Ai in ma baka ciyo ba akwai rana ita yau. Dan wallahi da zama da kishi a gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumi kamar wani mai wankin ido. Ya ki cin abincin nan fir? Kan ki ce mun har yanzu baki samu ya kin ce da shi maganin nan ba. Ina ko ya ci mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ki ci? Ban gane ba. Kina nufin yaƙi? Yadda kika gaya mun fa haka ne, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi shiga ɗaki. To kar ki sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin kafin ya fito. Ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa nake magana? Kana magana da kabarinka. Kabari na kuma? Na san kai ba rabon maza ne, amma daga yin maganar kabari na ji duk ka rikice. Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa? Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambatan Allah a fili da kuma bigoyi. Me kuma taimakon na kasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajiyar. Saboda ni matarka ne, insha Allah. Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka. Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa? Mutuwa kuma? Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata. Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban santa ba. Kawai ɗaga wai ne kuma na bata musa daidai da ita. Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba. Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai. Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani namban ta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan bada. Laila, a shahar yanzu akwai rashin yadda tsakanina da ke? Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga. To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yadda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi na cin abincin nan ina kallon ranki a bace ba. In kuma ba haka ba, in tashin tafin bar miki abinci. Shikenan. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin kirin na yau ba. Ya ka ci girkin? Hai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harcenki don ki taya ni tare wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi. So, in ku haka ne bari na haɗa da doyan mana. To da zan fi kowa jin daɗi ko. Subhanallah. Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba takalmin kaza. An yi mai wuya saura ɗaya. Mu namu aiki ne, biyan bukata kuma yana wurin Allah. Idan ya so ya biya bukata, idan kuma bai so ba ya musanya miki da mafi alkhairi. To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure. Gaskiya ne, maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba, domin ni ba na zalunci. Malam, wallahi ni babu zalunci a raina, da gaske nake yi, ina son sa. To, wannan ki san yadda zaki ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis an ma fi so ya karya da shi. To malam, na gode. Ga wannan tarin da ke gani, ana so idan ya ci abinci kafin ya kasayar da shi ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki, yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa. To malam, na gode sosai. Ni ba godiya zaki mun ba, zan da ƙara jaddada miki kada ki zalunci bawan Allah. Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah, bari na gaggauta kafin ya fita. To yanzu idan ka tafi sai yaushe? Sai ka ce wanda mai tafi barin dawo. To da bambanci ne, ai duk lokacin da za ka yi nisa da ni ci nake tamkar ƙasar za ka bari. Salamu alaikum. Alaikum salam. Jamila? Ke ce a gidan nan? A'a, baka fita ba ne? Gani nan dai na kan hanya zan fita yanzu. Ya gida? Lafiya kana. Shi ne za ki dako mini samu ko kuma Jamila? To me laifi don ta zo gidanki da safe? Ya mata ne, ban sani ba ko roban abin karya take mini. Au, sharrin da zaki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faita, na manta. Yawwa, akwai turaren da na siya. Bari na fesa. Me yasa? Ai ko ba komai. Na taya kawata kishi. Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da musifar ki ba. Ai indi akan ka ne. Sai dai ta yi haƙuri. Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka. Dama na shafa ke ce baki lura ba. Shikenan. Je na raka ka. To shikenan. To ba da lafiya. Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki saya gane wani abu. Ke kike daga kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala. Au dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina? Baki fahimce ni ba. To me kike nufi? Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bididdigi. Ya aka yi kika san da haka? Ya kike yin abu kamar me neman ƙure ni ne? Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba. Ke me da wuka? Igiyar ƙasa. Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya kaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi kani a yau. Igiyar ƙasa. Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita? Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mu da wanda ya haye shi. Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa. Wane ne kai? Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye ba wanda aka tarda ba. Igiyar ƙasa. Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu. Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗaya mace ce, 'yar gidan wani ce. Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa. In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba. Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta. Ba ma za ki mutu ba. Dole in mutu idan dai lokaci na yi. Ba za ki gane ga 'yar uwata. Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni. Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Barkanki da wannan lokaci ya kyakkyawa. Barkanta da wannan lokaci ya kyakkyawa. Kaiwa. Kai kuma asuwa. Ni kake tambaya? Baby, wai wannan soyayya ta jawo. Haka ga soyayya ta mutuwa. Sorry, madam. Sorry. Sorry, madam. Sorry, madam. Sorry, madam. Kai mai kuɗi! Kai, ƙanƙantis! Yaka! Don Allah tafiya ta kama ni urgent. Okay, sir. Kuma zan yi ta da abokin aikinka guduma. Okay, sir. Domin a can ma ina so bani kulawa kuma ya zama bodyguard nawa. To a nan dalilin kiranka ina son ka sa ido akan Afnan, ka ba ta tsaro, ka ba ta kulawa, ka sa ido akan ta makaranta da duk inda za ta. Okay, sir. Wannan shine dalilin da na sa ka zo. Ina fata za ka mai da hankali akan aikinka, ka yi abin da ya dace. Okay, sir. Na gode. Thank you. Ka sa a wanke motar nan don Allah. Okay, sir. Ina kwana malabulin da Lafiya, karawa funan. tashi lafiya? Alhamdulillah. An yi haramun makaranta? Insha Allah. To akwai hanzari ba gudu ba. Akwai guduma da yake kula da ki. Na canja miki shi zai dawo bayana. Na haɗa ki da kankandis. Shi ma ba ki da damuwa a kansa zai yi abin da ya kamata. Malabulin da ni fa na fi jin daɗin aiki da guduma fa. To in ban da ke da abinki Afnan, tunda kika ga har na ɗauke guduma zan tafiya da shi ai abin babba ne. Tafiya ce ta kama ni zuwa outside country, amma shi ma kankandis din zai iya. Duk abin da guduma yake shi ma zai iya, karki damu. To shikenan malabulin. One in the thousand. Akwai 100,000 da na ajiye akan drawer. Ki ɗauka saboda yanayi ko in za a sha chocolate. Na san ba a son a ɓata lokaci a ATM ko? To ki ɗauka akan wardrobe tawa. Insha Allah malabulin da na gode sosai. Ya ne? Yau kuma mutum ya tazo tare za mu je da kai. Wa ni? Ai ba wannan magana ina ni? Sai daga je kai kaɗai gaskiya. Nan mana. Kai, kamar jin mutum zai taimaka ne kwanaki? Abba, kwantar da hankalinka. Ai na riga na gama da ita. Yaushe? Ran nan da kake mun ƙaryar wai kana da jaraba, wai ni zaka ce wa kana da jaraba. To kana jin tsoro ka tafi na je na gama da ita. Ta ji kalamai masu zafi a baki. To, haka aka yi? Wallahi. To shikenan mama ila an tazo din sai mu je, kaga in yaso ni ma na dau wani kwatsin soyayya ko? To komai tsanani kwai sauki, kuma dole an kace mata kanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki,
fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba. Me yake faruwa ne? Na kaman baka son zauna kusa da ke. Ba na so. Wallahi haushinki nake ji. Ni wallahi kin ban mamaki. Dan Allah kawai ki fita a harka. Me yake faruwa? Me na miki? Ba ma ki sani ba? Ni ban san me yake faruwa ba sai kin faɗa min da bakin ki. Kin ban mamaki Afnan. Kawai saboda wancan yaron ya zo miki da wasu almajiran kalamansa sai ki wani gigice kina wani rawar kai. Wani ke kin faɗa sansa ni wallahi kin ban mamaki to don haka kawai ki rayuwarki. Ƙawata, yanzu akwai wani abun shi yasa kike ɓata da kike fushi da ni? To ce aka yi son shi nake? Ba son shi nake ba. Ba na ƙaunarsa. Ɗan talaka matsiyata? Kin manta wace ce Afnan? Kin san me za ni ce ina son shi? Kawai sabida Khadija. Kin san ita malama ce ustaziya ta fara ce maka Allah ya ce wa kaza kaza. Shi yasa na amince, amma wallahi ba na ƙaunarsa. Ko kaɗan ɗan talaka matsiyata ni na fi ƙarfin sa fa. Har na ji sanyi a raina. Wai da gaske kike? Sosai ma. Ko kin manta wace ce Afnan? Ina tausaya masa yayi ganganci wallahi. Dan tsalaka ku caki banda rainin wayo. Ya ma rasa suwa zai ce yana so wai sai ke. Mun yi sa'ansa ne, mun yi kala da tsaransa ne ma. Ke ma ne kina yaudaran kanki ne da wannan kalamu. Ke kin san ni kuwa? Yana tunanin kin gane? Irin zai aure irin masu kuɗi kin gane zai auren jari. Bai san kar nake kallon shi ba, matsiyaci. Me zan yi da shi? Ko me gadin gidana ba zan ɗauke shi ba. Gara. Let's back to our business. Yanzu hankalinki ya kwanta? Wallahi. Za ka wani kazami kike fushi da ni? Dole in yi fushi na jikin kina kokarin zubar mana da mutunci. Ke ma kin san mutuncin mu bai taɓa zubewa ba cikin makaranta. Ke ba ma cikin makarantar nan ba ko ina. Assalamu alaikum. Sallama irin ta addinin musulunci mai Afnan ita. Kai? Me kace? Na ce mai Afnan ita. Maimaita in ji. Na san kin ji ai ba sai na maimaita ba. Banza. Wawa kazami. Dan talaka matsiyata. Kai har zaka ce zan so ka? Ko kar ka yi alfahari da wannan kananan kalaman naka za su rinjaye ni fara son ka. To ba fa son ka nake. Kuma sai na jefa ka a bala'in da baka isa ka fidda kanka ba. Kai bari ka ji ba wanda na tsana kar duniya in ba kai ba. Da zan shiga mota ina tuka ta kanka zan sai in take kan take banza saboda dan matsiyata ne kai ka san ni waye? Ka san ni wace ce kuma sannan ka san waye mahaifina cikin garin nan. Ka ma fa rena mu hankali. To bari in jin gaya maka. Ka fita daga sabgata. In ba haka ba ko zan ɗau mummunan mataki a kanka. Banza ya ƙasa mai ka duba kan da kake sa. Duka aka haɗa takalmin da rigar nawa ne? Ba su wuce 25 ba. In ma sun kai. Kai kuma suwa? To ni kuma me nawa? Ai da yana jin magana ta mata ne ya kamata a ce fita daga harkaki. Dan dai ba jin magana ta ne ba abin da ban gaya ba amma bai ji ba. Da yana jin magana ta ba zai ƙara kula ki ba. Sai ka ce ke kaɗai ce mace duk duniya akwai mata. Ya kamata a ce zaɓi wata ƙyale ki amma ya ƙi shi yasa ya ja mana wannan mutuncin yanzu ma a ƙara maimaita. To ka mishi wono ni ba su asaba ce zan kashe shi kashe banza ta ke shi in wuce ba abin da ya isa ya dan matsiyata. Guys abin ya muku yawa. Matukar yawa ma kuwa ga ku banzaye shashakai wawaye dolaye garori ya kamata ku san me kuke yi zuwa yanzu ku gane su waye sa'anninku a cikin makarantar nan ku rasa wa za ku bi sai ɗaya daga cikin mu saboda rashin tunani da toshewar kwakwalwa ku kiyaye ya tsaya daga nan taho mu tafi.
da zan baka shawara da na ce ka rabu da yarinyar nan ka tsaya ka yi kawai abin da ya kawo ka makarantar nan. Gaskiya nake gaya ma duk abin da suka faɗa kafin ka zo na ji, shi sa na zuba ido in ga da ka zo me zai faru. Da za ka dakatatawa da ka tsaya ka yi abin da ya kawo ka da Allah. Tsaya ina ruwanka. Tsaya ba haka za a yi ba, mai gidan mun gode domin gaskiya ya gaya ma. Tuntun da kana bin shawarta da baka saurari yarinyar nan ba irin masifin da ba gani ba, ya kamata ka kyale ta. Let me tell you one thing, Allah ya kana zuwa. Afnan kai tewa ko kuma ni tewa, me ruwanka? To ina ruwanka? Kai dan uwana ne su kuma dole in gaya ma gaskiya ne. Tsaya kai, tsaya Munir, bana so. Munir, mai gida mun gode Allah saka Allah ya bar zumunci. Wannan abin da kai yayi daidai. Da yana jin magana ta ba ta naka ba ta faruwa. Abokina kai kake tare da shi, ya kamata dai in ma kwakwalwarsa ta tafi wajen ka da ita daidai. Kaga sai an jima. Mun gode mai gida, mun gode. Abin da wannan gaya yake gaya ma gaskiya ne. Da a ce dan ma baka jin magana ta ne, da kana jin magana ta naka ba ta faru da kai ba. Tuntun nake gaya maka kyale yarinyar nan, ka kyale yarinyar nan amma kai ba abin da ban gaya ba akan ta. Allah wai me yasa kake so ka ce zaka raba zuciyata da abin da ka san ba zan iya rabuwa da ita ba? To ai dole sai ka raba da ita saboda ba ta son ka. Duk masifu suna samun kala-kala akan yarinyar nan, tauna ba ta son ka. Kana ce maye ne kai, ka kyale ta yarkar ta man dole ne. Ga mata da yawa a duniya, ya kamata ka kyale ta kai yarkar ka. Wallahi na rantse da sarkin da ya aiko manzon Allah. Ko tun daga zuwa na duniya zuwa komawa ta Afnan za ta kai tana gaya min bakaken maganganu, ta ne mun wulakanci iri-iri. Wallahi ba zan daina san Afnan ba. To, ai ko kana cikin masifa, bari na gaya ma gaskiya. Ka kyale ta, ni shawara nake baka. Cikin masifa? Ni abokinka ne, in kuma ba kana cikin masifa. Cikin masifa? Ba ta kauna ka ta nuna maka ba ta kauna, ka kyale ta kawai ka harkar ka. To komai tsanani kwai sauki, kuma dole an kace mata kanwar naki. Rikici kuma farko na sacacar baki, fahimta fuska an so ko an ki. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba. Kika yau makarantar ba kowa. Wallahi, ni ba da ɗewa zan yi. So, da wuri haka? Mun zo mu ce gida. Ya kamata. Bara ni dan yi waya. Ina zuwa. Kin gama wayan kenan? Na gama. In kin gani nan? Wallahi na gaji zuwa zan yi wuce gida. Ko? Tun yanzu? Na iska ake yi. Ina ga kawai mu wuce, ni ma ai ba abin da zan yi amma. Sai mu wuce tare. Amma kafin mu wuce mu biya. Shawarma. Kin san shawarma cafeteria na akwai daɗi. Kai! Baki da wani abinci. Wanda shawarma. Sai ba gidan baki a kiba.
matakin farko mai sawu shi zai yi ya bai ce ba. Ba komai. Ko da yake ai na san dalilin da ya saka zo na ka zo ne saboda kwai da wannan shashashen yaran ko? To bari na ga ma gaskiya ka fita daga harkar yarinyan nan. Idan baka fita daga harkar ta ba wallahi ni za mu samu matsala da kai. Saboda na daɗe ina gaya ma ka fita daga harkar yarinyan nan ka fita daga harkar ta amma ka ki ba irin cin mutunci da baka ja mana. Yau rigimar yau daban ta gobe daban. Irin cin mutunci da ta mana yana da yawa akan ka. Wanda ni in ba dan kai ba yadda zai wannan abin ya faru da ni. Kullum ina gaya ma ka fita daga harkar ta amma ka ki.